lamar sauraron mu a wannan tasha ta Jaruman Dambe TV a cikin gaba da damben iPhone gudana a cikin nan jihar Sokoto da Alhaji Sani Jaman yasa ga dambe na shiga tsakanin Bahagon Washa na Kurmada mai Doro Baza garkuwan dan mutuwa shine mai tsawon Baza na Jamus. Ga damben nan dai an riga an kwanta. Inna lillahi. Garkuwan dan mutuwa. Inna lillahi. Bahagon Washa garkuwan dan mutuwa. Inna lillahi. Gara mana ne. Wallahi ana mugun dambe daga fara dambe ya dau mugun zafi. Masu kallon magadin da na an ci gaba bayan garin Bahagon Washa ya banye gadin ben nan dai garkuwan dan mutuwa Bahagon Washa. Inna lillahi. Gadin ben nan dai Bahagon Washa garkuwan dan mutuwa. Gara mana ne. Bahagon Washa ya buge garkuwan dan mutuwa. Sauraron mu ga dambe na an shiga tsakanin Kamal Bahagon Shagon Jango na Kurmada mai wando kasa-kasa sai Bahagon Ramadan mai bakin wando ne na Jamus. Ga damben nan ne. Gadon ben nan dai. Inna lillahi. Bahagon Ramadan da ya daɗe. Ana wuta. Masu kallon mu gadon ben na an dawo. Gadon ben nan dai. Bahagon Ramadan Bahagon Shagon Jango. Gadon ben nan dai. Inna lillahi. Wallahi Bahagon Ramadan ya cin mai daidai. Gadon ben nan dai. Gadon ben nan. Inna lillahi.
inna lillahi wallahi Bahagon Ramadan ya yi duk iya bugun da zai a nan bannan dai an sai ya sake lissafawa inna lillahi inna lillahi gara mana ne kallon makadin nan na an dawo turmi na biyu na wannan dambe harin Bahagon Ramadan da Bahagon Shagon Jango Bahagon Ramadan ya fanta inna lillahi amina kaduna masu kallon mu garin mana an shiga tsakanin Bahagon Shagon Shago na Jamus mai bulun hula sai Shagon Gargada na Gurmada shi ne mara hula da za a kai garin bennan dai inna lillahi Bahagon Shagon Shago Shagon dogo mai tafasara inna lillahi garin bennan dai ya samu wannan nasara ta wannan wasa da ake buga da wannan lokaci a tsaye a gudu bayi idan aka gudu wato an samu akasi domin idan aka tsaye da inna lillahi shi mu zama ce ta yake ya tsallaka da an tsallaka bahu sai a jira shi ba da yake yi aljamiya kana duka haka washa ba da wanda za su gani kai sama Allah ba mu sa'a ga mai shago da shagon kai alai ga nan da kare yanzu wannan har ba ko wannan su ne kuma ya ta mutunce shi saboda abuga a wannan wato wasa wadda take idan kone shiga yana neman ya samu nasara a tsaye da kashe gwamnati ta kwasala wasa cikin wasa ba ta yi inna lillahi
masu kallon maganin nan an dawo tuni na biyu ganin bakon shagon shago da autan mai tabasara ya dai da ta yi kungiyar wahalai yan nan da aka yi wata ba sai ta ce ta ba bai kai wata da sai ya ce ya duba yan da sun kare mata gambun barka kungiyar wahala shiga tsakanin ɗan mutuwa dada a kan shi da shingas farare a kafafun ya wutan gargada bulun wando na gurmada daga bangaren gurmata a nan nan dai almajiri ne ya almajiri
wakilin tabbata hari a bangaren kawasa ta dama shi ne da mutuwa gargada shi ne baba na kudu masa kai Aminu ta ji shi sannu na baba ya ina mai barewa ina nake shi ai a ɗauko a rufe ai amada